alhamdulillah ramadan yana da farillai guda biyar. رمضان يا شهر الإحسان في لياليك ذكر ودعاء. alhamdulillah ramadan yana da farillai guda biyar, yana da sunnoninsa, kuma akwai abin da yake bata ramadan guda shida. Wajibi ne musulmi baligi ya san wannan abin ba uzuri ba ne. Allah ba rai karbi wannan uzurin ba, muddin in baka sani ba. Wajibi ne, rukuni ne guda biyar din ɗaya daga cikin biyar. Dama an ce buniyar islam ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wannan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ikamis salati, wa ita'iz zakati, wa saumi ramadan. kaga rukuni ne na fudu. Dole ne musulmi baligi ya san wannan abin, in bai sani ba Allah zai kama shi. Dole ne azumin da za ka yi ka san menene azumi. In ka koma irin littattafan namu na malikiya, musamman ma irin su Kurtubi ya wasafta mana. Shek Imam Yahaya yana cewa fara'idu saumi atan musattara fi suratin ma'rufatin bil baqara wa khamsatun atad hiya al marwiya ma'rifatu shahri wa summan niyya. kaga wa khamsatun atad hiya al marwiya ma'rifatu shahri wa summan niyya. kaga na farko farillai na azumi guda biyar, kuma wannan farillan waye wajabta mana Allah ne a aina a cikin suratul bakara. Me yace? kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah yace kutiba alaikumus siyam, na wajabta muku azumi na ramadana kamar yadda na wajabtawa mutanen farko. Na wajabta muku ramadana kamar yadda na wajabta mutanen farko. Shi yasa ya ce ayyamin ma'dudat, wasu lokuta ne a kayyade, imma kwana 10, imma kwana 30, imma kwana 29. wannan shi ne kwanakin wanda Allah ya wajabta mana. kuma Allah ya ce shawar ramadan, wannan wata na ramadan din nan a cikinsa ne Allah ya saukar da Qur'ani, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum shahara falyasumhu. kaga in ka duba waɗannan abubuwan guda biyu, kaga na farko na biyu gashi nan. na farko dai wannan faradi ne, faradin farko ma'rifatu shahri wa summan niyya. na farko ma'rifatu shahri, mutum kai baligi musulmi in sanin watan azumi a wani wata kake yanzu. kana watan sha'aban in ya cika kwana 30 wani wata zai zo? ramadan zai shiga. to ramadan din nan ta yaya za ka san wannan watan? sanin watan farali na farko, ka san a wannan watan shigowar watan ko halartar wannan watan, imma ka gani, imma sarki ya kawo, imma wani abin nan ka irga kwanaki guda 30 na sha'aban. kaga in ka samu waɗannan abubuwa guda uku, na farko ka san dai gashi nan ma'rifatu shari, gashi nan ramadan ya shigo. na farko in ka san ramadan ya shigo, to kaga dole ne in ka sani yau sarki in ya kawo azumi, to wajibi ne a kanka kai musulmi baligi, wajibi ne, farali ne sanin watan, da kuma in ka tabbatar wata ya shiga, farilla na biyu shine menene? farilla na biyu shine niyya, ma'rifatu shahri wa summan niyya. kuma dole ne niyya na biyu din shine niyya. ta yaya ne? dan manzon Allah yake akwai man lam yubayyiti siyama fala siyama la. duk wanda bai bayyana niyyansa na azumi ba, wannan mutum baya da azumi.
wannan mutumin ba da azumi. To shi yasa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kaga na farko shine sanin wata farali ne. Na biyu faralinsa na biyu niyya. Kaga in kai niyya in ma kwana 30 in ma kwana 29, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azuminsa guda 9, azumi 9 yayi a rayuwarsa. Azumi 9 da yayi guda 30 so ɗaya yayi, amma guda 8 din nan gaba ɗaya duka guda 8 din